Timina. Je an ci mutuncin aljanu a cikin wannan fim din. What? Haka ne sai ga ana ta mutuncin aljanu amma kuma sai shi abin da suka iya. A'a, wai babin da suka iya ba. Suna da A'a wallahi babu hakuri wallahi ba babin da su da mu ne ko mu yana da hakuri aljanu. su aljanu suna da haƙuri ba wai kamar mu mutane bane ba. A'a, su suna da haƙuri. A'a ni ma nan ba zan yadda ba kai da ma na ba zan yadda. San da ka ba magana aljanu sai ka ga kai aljanu kai irin wani mai san aljanu. What? Kana ban mamaki. Shi aljani. Aljani abun tsoro. Ai wannan magana da kake ina tausaya ma ba ka dinga zagin su. Ba aljanun banza aljanun mafi. Ka cika ba. Wai sun na fito mun aljanu. Aljanun banza aljanun mafi. Ai ba dan su nake jin nan yawa. What? Saboda su ma sun san waye ne. Aljanu. Aljani. Aljanun banza aljanun mafi. Aljani. Eh.